بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى أم للإنسان ما تمنى ولله الآخرة والأولى وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الحديث هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد
وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan uwa musulmi mazauna wannan ƙasa ta Ghana a cikin wannan babban birni na Accra a wannan fili na Rolling Park da kuma baki da muka zo da su daga Najeriya, Sheikh Alaramma gangaren kafu gwani wane gwani ciki falshakku. Alaramma Ahmadu Suleiman, Sheikh Dr. Abdullahi Uthman Gadankaya da sauran waɗanda suka rako mu kamar Sheikh Sanusi da amaryarsa Malama Hassana, bisa a jirgi na sa masa Hassan saboda yana tare da Hassana. Husaini da wani samun Husaini karamin kenan ko. ‘Yan uwa da suka taro mu da wanda muka haɗu da su a Legas muka yi zumunta, duk ina muku gaisuwa wacce ta kunshi abu uku. A cikin gaisuwar musulunci akwai abu uku. Na farko akwai aminci. A cikin gaisuwar musulunci akwai albarka. A cikin gaisuwar musulunci akwai rahama. Ya Allah, ka lullube mu da aminci, ka lullube mu da albarka, ka lullube mu da rahama. Wannan gaisuwa ita kadai ta isa ta nuna mana kyawun wannan addini namu na musulunci da kuma alherin da ke kunshi a cikinsa. Muna fata Allah ya tabbatar da mu a cikinsa har mu gamu da Allah. A cikin jawabai masu tsada, gwalagwalan bayani da Dr. Abdullah ya gabatar mana, bayani ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai abubuwa guda 10 da zan dunkule mana wannan bayani nasa a ciki, sannan kuma na gaya mana wasu abubuwa guda 7 da kowa zai auna kansa da su ana. Idan ka shiga cikin ɗaya daga cikin 7 nan to ka faɗi. Allah ka tsere mu kan ɗaya daga cikin 7 nan. In muna yi kuma Allah ya sa mu tuba kafin mu mutu. Malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da haƙƙi guda 10 a kanka. Haƙƙi na farko wujubul imani bihi. Ka yi imani 100%, ka saki jikinka, ka saki zuciyarka, ka gasgata 100% cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama annabin Allah ne, manzon Allah ne, wanda Allah ya aiko shi da musulunci, ko babu hanyar tsira da shiga aljanna sai an bi shi. Na biyu, wujubu da'atihi. Dole ka kudure a ranka cewa bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine shiga aljanna. Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qila ومن يأبى يا رسول الله؟ قال من أطاعني دخل الجنة ومن أصاني فقد أبى. duk al'umma ta kaf za su shiga aljanna sai wanda ya ce baya so. Aka ce waye zai ce ko baya son shiga aljanna? Ya ce wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya saba min baya son aljanna. Idza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum wa idza nahaytukum an shay'in fajtanibu fa inna ma ahlaka man kana qablakum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim.
idan na ce ku yi ku tashi ku yi, idan na hana ku hannu. Abin da ya halakar da wanda suka gabace ku abu biyu ne, yawan tambaya mara amfani da kuma sabawa, a ce su yi su ki, a ce su bari su ki bari, abin da yasa suka halaka ke. Sannan na hudu, wajtinabu ma naha wa zajar. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam shine na uku ko, idan annabi yayi tsawa ya hana abu, to kowa ya tattara inasa ya daina, domin a cikin yin abin da ya hana a nan halaka take zuwa. Sannan na hudu, ibadatullahi bima shara'a. Kada mutum ya bauta wa Allah sai akan shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyar, wujubu mahabbati, wajabcin ƙauna ga manzon Allah. Ba ƙaunar kaɗai ba, wajabcin gabatar da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bisa ƙaunar da kake wa kanka, da ƙaunar da kake wa ɗanka, da babanka, da babanka, da matanka, da iyalanka, da duk duniya baki ɗaya. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wannasi ajma'in. Babu imani cikakke ga ɗayanku sai ya gabatar da ƙaunata akan ƙaunar da yake wa ɗansa da mahaifinsa da duk duniya baki ɗaya. Abu na shida, wujubu nusratihi wa mu'azarati, wajabcin taimakawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙarfafa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ci gaba da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan wajibi ne akan kowane ɗaya daga cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan wajabcin koyon sunnar manzon Allah. Wajibi ne kowane musulmi ya ɗau littafi ya je gaban malami ya koya masa waiwaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya san shi ta ɓangare guda bakwai. Na ɗaya, ya san aqwaluhu maganganun annabi. Na biyu, ya san af'aluhu ayyukan annabi sallallahu alaihi wasallam. Na uku, ya san taqriratuhu abubuwan da aka yi a zamani ko a gaban annabi ya tabbatar. Na hudu, ya san sifatuhul khalqiyya, sifofin annabi sallallahu alaihi wasallam na halitta. Na biyar, ya san sifatuhu al-khuluqiyya, ya san al'adu da ɗabi'o'i da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na shida, siratuhu qabla al-ba'sati. Na bakwai, siratuhu ba'da al-ba'sati. Waɗannan abu bakwai ta nan za ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san manzon Allah ta cikin maganganunsa, ka san manzon Allah ta cikin ayyukansa, ka san manzon Allah ta irin abubuwan da aka yi a zamaninsa bai hana ba ko ya goyi baya. Ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yin siffofinsa na halitta, yadda Allah ya kera shi, ya yi masa tsabar kyau, ya yi masa kyan halitta, ya yi masa kyan hali, ya cika shi famfam ɗari bisa ɗari, ya cika zuciyarsa da imani da ilimi da hikima. Aka wanke zuciyarsa da ruwan zanzam a lokacin da yake ɗan shekara 4 da lokacin da za ta yi Isra'ila. Sannan ka san siran manzon Allah da tarihinsa kafin a aiko shi waye shi, bayan an aiko shi waye shi. Sannan bayan an aiko shi kashi biyu, rayuwarsa a Makka bayan an aiko shi shekara 13 da rayuwarsa a Madina bayan an aiko shi shekara 10. Me yi a shekara 13 Makka, me yi a shekara 10 Madina, yana da safon Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan na bakwai, wajabcin girmama duk wani abu da ke da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda suka haɗa matan annabi da 'ya'yan annabi da jikokin annabi da dangin annabi musulmi. Duka waɗannan wajibi ka girmama saboda annabi. A girmama matan annabi, a girmama ɗan annabi, a girmama jikan annabi sallallahu alaihi wasallam, a girmama dangin
dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama musulmunsu. Abin da yasa muka ce musulmunsu ai Abu Lahab da Allah ya saukar da sura su kutum ya tsine masa, ai in ka duba ta bangaren jini ai ammi yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ammi? Baffa. Me baffa? Da baban manzon Allah Abdullahi da shi kuma Abu Lahabin ubansu ɗaya shine Abdul Muttalib. Kun ga ta bangaren jini shi Banu Hashim ne, kuma ta bangaren ɗaukakan nasaba sharifi ne, amma sai rashin shiga musulunci ya share matsayin wannan gaba daya. Sana abu na takwas, ka girmama sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Girmama sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama, kada ka kuskura ka zagi wani ko ka tauye wani ko ka jingina tawaya ga wani daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama. In ba haka ba la'ana za ta hau kanka, sai Allah ya tsire ma albarka. Man sabba ashabi fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nas ajma'in. Wanda ya zagi sahabbai na, tsinuwar Allah ta hau kansa, tsinuwar mutane ta hau kansa, tsinuwar mala'iku ta hau kansa. Allah ba zai karɓi ayyukansa na nafila ba balle na farilla. Man sabba ashabi la tasubbu ashabi law anfaqa ahadukum mithla uhudin zahaban ma balaga hudda ahlihim wala nasifahu. Kada ku tauye, domin zagi yana nufin tawaya da cin mutunci da shagube da gugar zana da jirwaye mai kama da wanka da batanci da kage da sharri. Kada ka kuskura kai wa sahabi. Da ɗayan ku Allah zai masa arziki na gwal kamar girman dutsen Uhudu, sai ka je Madina za ka san me ake nufi da dutsen Uhudu. Jabal yuhibbuna wa nuhibbu uthbut ya Uhud fa inna ma alayka nabi wa siddiq wa shahidan. Wannan dutse da annabi ya ce muna son sa yana son, da annabi ya hau kansa sai ya girgiza. Annabi ya ce dakata Uhud, annabi ne ba kan, da Abubakar da Umar da Usman. Wannan dutsen da za a bai maka da shi gwal, ka sa kujera kai ta rabawa har ya kare, da tsawonsa a sama da tsawonsa a ƙasa da faɗinsa, ba za ka kamo tafin hannu na alkama na sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Haka abin da ke tsakaninmu da su, radiyallahu anhu wa radu anhu. Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah. Wannan aya ta 100 a cikin suratul Tauba abu biyu take faɗa, kowanne kuma ka ƙaryata ka zama ba musulmi ba. Wannan radiyallahu anhu wa radu anhu, Allah ya yarda da su, sun yarda da shi. Sai mu tambaye ka, wannan labari ne ko hukunci ne? Da Allah ce na yarda da sahabbai sun yarda da ni, labari Allah yake babu ko hukunci yake? والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Wannan aya da Allah rama ya karanto ita ce aya ta 100 a cikin suratul Tauba. Ita ce sura ta 9 aya ta 100. Wannan aya bayan Allah ya kasa sahabbai kashi biyu, akwai as-sabiquna al-awwalun, su da wanda suka yi hijira daga Makka suka zo Madina da sauran garuruwa, da kuma yan gari su ne ansar, wanda ya kira su muhajirun, wanda ya kira su ansar. Kowane suna daga cikin suna biyu na an sako shi daga aikin da suka yi. Wannan ya kaurace, wannan ya taimaka. Da ka baka rabo a ɗayan biyu a musulunci, ko ka hana ka rabu da abinka ko ka ba da abinka. Muhajir wanda ya bar ƙasarsa, ya bar garinsu, ya bar gidansa saboda Allah. Ansar wanda ya ba da gidansa, ya ba da kuɗinsa saboda Allah. Da wanda ya bar kudinsa saboda Allah, da wanda ya ba da kudinsa saboda Allah, su ne muhajiruna da ansar. Allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim
يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. Allah ya ce ulaika kuma sadiquna ba ka san su wasu ne masu gaskiya. Don in ka ga mai gaskiya me za ka yi zai ce ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ya ku masu imani ku ji tsoron Allah ku kasance tare da masu gaskiya. Da muka ce Allah su waye masu gaskiya sai ce wasu habbai ulaika humus sadiquna. Masu gaskiya su ne sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. To da Allah ya ce radiyallahu anhu wa radu anhu labari ne ko hukunci ne? Idan labari ne me matsayin labarin da Allah ya bayar? Gaskiya ne. Idan hukunci ne me matsayin hukuncin da Allah ya yanke? Adalci. Saboda haka wanda ya ce hukuncin da Allah ya ba adalci ba ne ko labarin da Allah ya bayar ba gaskiya ba ne me matsayinsa? To da haka wannan cewa Allah ya ce na yadda da su sun yadda da ni in ka ɗauke shi a matsayin labari to Allah ya bada labarin gaskiya dole mu gaskata haka. In ka ɗauke shi a matsayin hukunci to mun yadda da wannan hukuncin na Allah ya mana daidai kuma mun san adalci ne don Allah baya yadda da wanda bai cancanta a yadda da shi ba kuma Allah baya barin wanda bai cancanta da shi yadda da shi ba. Haka an samu yadda daga bangare nawa daga bangare biyu. Allah bai ce sun yadda da ni ba da wani sai ce ai to shi bai yadda da su ba ko kuma ya ce na yadda da su da wani ya ce to ai su su yadda da Allah ba sai Allah ya ce sun yadda da ni na yadda da su. Kai ko me naka kai ma sai kai kokari ka shiga cikin wanda zaka yadda da Allah ya yadda da kai ba tabbas wannan ko ba su suka faɗa ba da su suka faɗa sai mu ce kai masu abu kun zuga kanku to sai Allah ya zama shi ya faɗa da kansa kaga magana ta ƙare. Abu na tara girmama malaman sunna yana cikin haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallama masu ci gaba da karantar da sunna a mutunta su a girmama su domin su ne magada annabawa. Al-ulama'u warathatul anbiya al-anbiya lam yuwarrithu dinaran ولا درهما إنما ورثوا العلم فمن أخذ به أخذ بحظ وافر. malamai su ne magada annabawa ba su bar gadon zinare da azurfa ba abinda annabawa suka bari gado shine ilimi. Ilimin me? Ilimin kitabu wa sunna. Wanda ya koyi ilimin kitabu wa sunna shi ya gaji annabi kuma shi ya ci gaba da aikin annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka masu ci gaba da wannan aiki dole a ga girman su a ga darajar su in sun yi kuskure a yi musu gyara cikin hikima cikin girmamawa. Saboda Allah ya kasa duniya biyu, ismun ya'lamun ismun la ya'lamun. A duniya ne daga wanda ya sani sai wanda bai sani ba. Wanda ya sani Allah ya wajabta masa ya koyar, wanda bai sani ba Allah ya wajabta masa ya koya. To idan malamai suka ci gaba da koyarwa wanda baya sani bai sani bai ci gaba da koyo to duniya za ta zauna lafiya. Amma aka rasa ɗaya daga ciki ga mai neman koyo amma babu mai koyarwa ko ga mai koyarwa amma babu masu koyo an shiga matsala. Isa ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. In ba ku sani ba ku tambayi wanda ya shina. Man su ila an ilmin fakhatamahu wal jirma yawm al-qiyama bil jamin nar. Wanda aka yi masa tambaya akan ilimin da ya sani ya danne Allah zai masa linzamin wuta ranar alkiyama. Haka wannan yana cikin abinda ya zama haƙƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na 10 in bid'a, yin tir yan da bid'a. Duk abin da aka ce bid'a ne yi baya da shi, guje shi, yi tir da shi. Domin bid'a kishiyar sunna ce, kamar yadda tauhidi kishiyar shirka ne, shirka kishiyar tauhidi ne. Ba za a taɓa hana sunna da bid'a ba, kamar da ba za a haɗa tauhidi da shirka ba.
saboda haka duk mai son annabi dole kuma ya guji duk wani abu da zai kishiyanci annabi. Ba ku abin da yake kishiyantar annabi irin wani ya kirkiro wani abu ya dora mutane a kai ce su bauta wa Allah, shine bid'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Dukkan bid'a bata ce kuma dukkan bata yana wuta. Bid'a tana rarrabuwa ta shigo cikin mutane ta hanyoyi da yawa, amma akwai bid'a a babin aqida, akwai bid'a a babin ibada, akwai bid'a a babin mu'amala, akwai bid'a a babin akhlaq. Babuka hudu bid'a take dannowa. Mafi munin bid'a shine wacce ta shigo a cikin babin aqida da tauhidi. Ka kujire wani abu sabanin koyarwa annabi kuma ka bauta wa Allah da shi, ko ka ƙaryata wani abu daga cikin abin da annabi ya ba da labari na labari ko na hukunci, ka gina wani abu a kai. Daga nan duk bid'o'in da suka yaɗu a duniya ta wannan babu suka fito. Babu ko dai mutum ya ƙaryata wanda manzon Allah ya faɗa, ko kuma ya ƙi aiki da wanda manzon Allah ya faɗa, ko kuma ya yi tawili ga wanda manzon Allah ya faɗa. Tawilin zai fitar da shi daga ma'anar da manzon Allah yake nufi zuwa ga ma'anar da shi yake so. Son rai kenan. Haka malamai suka ce abin da ke kare mutum daga bid'a abu uku ne, abin da ke kai mutum bid'a abu uku ne. Na farko abin da zai kare daga bid'a shine ilimi. Na biyu adalci. Na uku tsoron Allah. Abin da zai kai ka bid'a na farko jahilci, na biyu zalunci, na uku son zuciya. Duk da kaga dan bid'a waɗannan uku ne, ko dai ya jahilci abin, ko ya zalunci abin, ko ya take abin yana sani. Shi ko malamin sunna ya san abin, ya yarda da abin, ya karba abin, sannan ya yi adalci wajen fassara abin da ya dace da annabi ya koyar, kuma tsoron Allahnsa ya hana shi ya sabawa abin. Wanda shi ke kare mutum daga faɗawa bid'a. In ka rike waɗannan goman a dunkule shine saƙon da Dr. Abdullah Hafizahullah ya faɗa mana. Allah ya saka mu da alheri. Ni abin da zan ce a dai cikin babu son annabi ne da haƙoƙinsa shine kiyaye abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kiyaye ko a daina. Akwai sako da Abu Hurairah Allah ya ƙara masa yarda ya kawo mana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ijtanibu as-saba al-mubiqat. Ijtanibu as-saba al-mubiqat. Akwai wasu manya-manyan gima-giman ɗirka-ɗirkan rusa-rusan zunubai guda bakwai, kaka kuskura ka aikata ɗaya daga ciki. Wala abu mamaki, mun sa abu mamaki, wani bincike da muka yi, duk abin da bakwai muna aikatawa, duka bakwai. Wani shi kaɗai yana yin bakwai, wani a bincikenmu shida yake yi, wani a bincikenmu biyar yake yi daga cikin bakwai. Wani a bincikenmu hudu yake yi, wani uku, wani biyu, wani ɗaya. Mun samu ‘yan kaɗan wanda a zahiri ba sa kuɗi daga cikin bakwai din nan. Allah ka samu na ciki. Domin wani abu bakwai. Abu bakwai aka rama kalla, wannan wa'azin naka ne, ba nata bane, ba nasa bane, da kai nake mai saurari. Ka riƙe wa'azin nan da kyau, ka koma gida kafin ka kwanta, ka auna kanka da abubuwan nan guda bakwai. Wanne kake yi? Wanne ka taɓa yi ka bari ka tuba? Wanne kake shirin yi? Wanne kake yi a yanzu? Guda nawa kake yi a cikin bakwai? Na'am? Akwai yasun su ko ba sai an faɗa ba. Ijtanibu as-sab'a al-mubiqati. Dai ma'anar ijtanibu ka nisanta, kamar lokacin corona nan da aka ce a bada social distance 2 mita ne ko 3 mita ne,
to shi wannan abin da annabi ya ce a ba da distance tsakanin mu da shi wanda ya wato adadin mita ba iyaka shi ne ma'anin ijtani ka bari ka watsar ka guda ka nisanta ka gudu ka ja da baya kai watsi ka kore wasu abubuwa guda bakwai ba dukan ba iya abubuwan da suke halakarwa kenan ba amma Allah ya raba ka da bakwan nan ana tsara ragowa ma za ka basu kuma bakwan nan kowanne akwai nassin aya a cikin alkur'ani da ya yi magana akan bakwan nan abu na ɗaya al-ishraku billah malam kana shirka al-ishraku billah abu na ɗaya daga cikin abu bakwai da in kana yi ka halaka shine haɗa Allah da abokin tarayya. Me ma'anan haɗa Allah da abokin tarayya. Dole ka san Allah, ka san abokin tarayya, kuma ka san yadda ba a haɗa su. Shi ne ta'arifin guda uku ne. In baka san su ba, za ka mutu kana shirka baka sani ba. Kuma a zo lahira ka ce wallahi rabbina ma kunna mushriki. Allah mun rantse wallahi ba mu shirka ba kuma kai. Al-ishraku billah ka san Allah ana sanin Allah ta hanya uku fi rububiyyatihi cewa shi kadai yayi halitta shi kadai ya mallaki halitta shi kadai yake gudanar da halitta in ka rike wannan uku to ka tsaya akan ma'anar rububiyya. Na biyu fi uluhiyyatihi ka san Allah shi kadai ya cancanci bauta duk wanda aka bauta wa ba Allah ba to an saka bauta inda bai kamata ba. Sannan na uku fi asma'ihi wa sifatihi Allah yana da sunaye yana da siffofi yana da ayyuka to waɗannan siffofin da ayyukan na Allah da sunayen babu wanda ya kama da Allah a cikinsu. Shi kadai ne a sunayensa shi kadai ne a siffofinsa shi kadai ne a cikin ayyukansa baya karɓar abokin tarayya waɗannan babukan guda uku shi ne ma'anan korewa Allah abokin tarayya. Abokan tarayya na mun lissafa su mun ga guda 10 ne su abokan tarayya guda 10 ne waɗanda bincike ya nuna cewa in mutane suka ki bautawa Allah shi kadai to nan wurin suke fadawa shi ko fadawa cikin shirka kafin faɗi waɗannan abokan tarayya guda 10 mutum yana fadawa shirka ne in ma dai a cikin ayyukan nan ka ce wani ne daban ba Allah ba yake yin su ko ka ce a'a wani ya yi tarayya da Allah a cikin abin da Allah yake mantar shi ko ka ce wani yana taimakawa Allah a cikin abin da Allah yake mantar shi kamar ka ce wani yana taimakawa Allah ya kashe ko yana taimakawa Allah ya raya ko ya yi tarayya da Allah wajen kashewa ko ya yi tarayya da Allah wajen rayawa ko kuma a'a shi yake rayawa ma ba Allah ba ko ya yi tarayya da Allah ko shi yake rayawa ba Allah ba ko kuma yana taimakawa Allah wajen kashewa da rayawa ko me yi wannan abu to bari ku ji su duk masu shirka da Allah ta babu nan 10 suke shigowa. Na ɗaya akwai masu bauta mala'iku shi da ya tashi yin shirka sai ce wai mala'ika shi ma a bauta masa yadda ake bauta wa Allah shi sa Allah zai kira mala'iku ya tambaye su a haƙula iyaku kanu ya abudun قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون. a lahira Allah zai tara mala'iku ka san waye mala'ika wata halitta ce da Allah ya ta da haske ka san mala'ika wanda bai taba sabawa Allah ba ka san mala'ika shine wanda baya ci baya sha haka Allah ya halicce shi babu mace mala'ika babu da ba jika mala'ika ba sa yin tsatso ba sa haihuwa ko ba wanda ya san adadinsu sai Allah
ko ba sa karɓar umarnin kowa sai Allah. Akwai wani masallaci a sama daidai Ka'aba yake sunansa Albaitul Mamur. Kullum mala'ika 70,000 yake shiga yi ibada in ya wuce gobe kuma wani ce za ta fi. Jibu ma haka gata ma haka. Ba san yaushe aka fara ba, ba san yaushe za a kare ba, ba san daga ina suke zuwa ba, ko ba san sun sallah ina suke tafiya ba. Za a zo da wutar jahannama ranar alkiyama. Mala'ika biliyan 4 da miliyan 900 ne suke ɗauke da wutar jahannama. So da ya ce tana da zima 70,000, kowane zima mala'ika 70,000 yake rike da ita. Kaga 70,000 sau 70,000 shine biliyan 4 da miliyan 900 adadin mala'ikun da za su ɗauko wutar jahannama. Amma tana ƙoƙarin fuskewa. Allah ka samu shiga jahannama. Ba wanda ya san ba mai alamtunu da rabbika illa. Ranar da Allah zai tashe su gaba ɗaya sai ya ce wa mala'iku, waɗannan su ne suka kasance gare ku suke bauta, su ce subhanaka, ba tsarkiya ta bata gare ka, wa isa, bal kanu ya abuduna aljinna, ba mu suke bauta ba, aljanu suke bautawa. Kun ga mala'ika yayi ne, ya kubuta. Kenan duk wanda ya bauta mala'ikan ba ruwansa, bai sa shi ba, bai san shi ba, bai ma gan shi ba, ba su wata yarjejeniya ba ta haɗuwa ba. In ma sun haɗu bai san sun haɗu ba. Kun ji ɗaya? To na biyu akwai masu bauta wa mutane. Mutanen nan akwai masu bauta wa annabawa. Akwai wanda suka bauta wa annabi Isa. Akwai wanda suka bauta wa Uzairu. Akwai ma masu bauta wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa. Dan za su zo su ce shi yake kashewa, shi yake rayuwa, ya ba su ko ya hana su. To waɗannan annabawa Allah zai tambayi su ranar kiyama, ku kuka ce a bauta muku, su ma annaba su jawawa. Aka ba da misali da annabi Isa, a anta qulta lin nas ittakhizuni. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب. Kun ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam, in Allah ya tambaye shi, kai kace a bauta mata a ba ruwana, a tambaye su na ce ku bauta, ta ne ku bauta wa Allah shi kai ku haɗa shi da abokin tarayya. Annabi ya yi me? Annabi Isa ya yi me? Annaba sun yi me? Sun kubuta. Nawa kenan? 2. Sai masu bautawa aljanu, to ana aka samu matsala. Aljanu sun gaya mana su iri 2 ne, akwai musulmi akwai kafirai, akwai salihai akwai waɗanda suke ba salihai ba. Su suka faɗa da bakinsu, Allah ya kaito mana a suratul jinni. Don haka a cikin mutane ma akwai irin wannan nau'in. A cikin mutane akwai musulmi akwai kafirai, a cikin mutane akwai nagaru akwai gurɓatattu. To gurɓatattun mutane suna haɗa kai da gurɓatattun aljanu sai a haifar da shirka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai a haifar da shirka. Kaga mutum yana bautawa aljani, tsuntsun burbura, inna uwasu mai dankobar haza in fulani mai kokuna, sarki alaji, a ce musu iska, a ce musu wato fatalwa, a ce musu dodanni, a ce musu mutanen ɓoye, duk aljanu ne, a ce musu ruhanai, duk wannan dabara ce, duk aljani ne, ba wani ruhani aljani ne, ba wani mutanen ɓoye aljanu ne, ba wani barhaza aljana ce, o malamin ruhanai, mai shaidanu ne? Shaidanu ne. Akwai littafi da ake koyan alaƙa da aljani. A cikin littafin ba zan gaya muku sunansa ba, amma a cikin littafin kowane shafi ka buɗe za ka sunan aljani da irin sunan da za ka kira na aljani da abin da za ka yanka masa da irin turaren da za ka yi bayyana. Ce maka kai shege ba sallama, yaya ka kira ni,
ka ce so nake ka taimaka mai ce ka yadda kai cikakken iblis ne dan ni ba na hulɗa da wanda ya imani da Allah sai ka ce a ni na imani ta to kakka sake kira na in ka ce na ban yi imani da sai ce to sai ka tabbatar man cewa baka imani da Allah ba ya zan tabbatar ma sai ce taka Qur'ani raba shi ni ka taka rabi ka taka rabi kake wannan ya bai ce to ba za mu hulɗa da kai ko ɗauki jini ka rubuta aya ko wurdi Qur'ani cikin najasa ko da yana sallar la'asa wasu ka gaya mana ko ɗan kasuwa duk yadda za a yi la'asar sai an neme shi an rasa baya la'asar ashe wai aljanu ne suka ba shi sirrin kuɗi suka ce duk yadda ya kuskura ya sallar la'asar kuɗin zai ƙare sai dai na la'asar sallah hudu yake baya ɗaya da wanda ya hudu da wanda ya uku da wanda ya biyu da wanda ya ɗaya duk su sallah wajen Allah ba da hujjar ya ce ai shi ɗan ya hana shi ɗaya ko ya ce yi zina da uwarka ko da ƴarka ko je ka yanka mutum ko ɗauko jariri ka farɗe shi ko je ka ɗauki abu da rai ka binne shi da rai sai ya nuna maka wani abu na rashin imani da rashin mutunci sannan zai tabbatar cewa wannan shege ne shi ka shigo layi me kake so to sai fare maka abin da kake so wanda shi kuma zai iya dan ba komai zai iya ba ba komai zai iya ba shi ma shedani akwai abin da zai ga maka to iya abin da zai iya kaza sai ce to kai kuma in za ka yi hulɗa da mu fa ka daina kwalliya ka daina ado wani ma ya hana shi aure wani ya hana shi zama cikin mutane duk za ka ga boka kazami kuma a gan shi a cikin datti kamar dodo cikin tsami kazanta kuma da shiga ta ban tsoro da kayan ƙarni da kayan tsami da kayan wari da kayan samami da kayan ɗoyi duk anan za ka ga bokaye suke karewa to anan ne shirka ta yawa a babin alaƙa tsakanin shaidanu da mutane kun ji uku to akwai kuma masu bautawa rana da wata Allah ta'ala ya ce la tasjudu lish-shamsi لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. الله تعالى يقول ومن آياته خلق السماوات والأرض ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر yana cin ayoyin Allah rana da wata da taurari la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar ka kuskura ku sujjada ga rana da wata wasjudu lillahi allazi khalaqahunna ku yi sujjada ga wanda ya kirkire su daga babu in kuntum iyyahu ta'budu in kun kasance gare shi kadai kuke bauta to ka ku bauta rana da wata akwai wanda sai rana za ta faɗi sai ya je mata sujjada shi kuma irin nasa shirka kenan in za ta fito ma ya mata sujjada muna yara mun tarar da irin wannan ragowar abu idan rana ta yi kusufi sai ce rana buɗe mu yanka miki ragon suna ki sha jini shar ki sha jini shar shirka ina lillahi wa inna ilaihi raji'un maimakon ai sallah sai a zo a dinga wannan mutane suna yawo rana buɗe mu yanka miki ragon suna ki sha jini shar kai ga rana ta wuce rana ta wuce sai a zo a yanka rago a wasanci shirka rana da wata fitilu ne ba fitilar Allah ce kawai ko ya za a wata fitilar Allah ina ne fitilar me fitilar za a wata ba fitilar ba za ku je ku wata fitilar Allah gaba ka zo ki wannan fitilar ce da ake rikodin ka ce za ka bauta mata fitila ce ta Allah ba ta da iko ta kashe ko ta ra ko ta baya ko ta hana ko ta daga ko ta kaskanta sannan akwai masu bautawa ni na gani da ido na bayan na karanta a littafin al-diyanat wal mazahib al-mu'asira kuma na gani da ido na mutane suna bautawa saniya
saniya alaji babban mutum mai ilimin zamani ya kai matsayin profesa, amma zai tafi makaranta ya bada lacca sai ya kwanta gaban saniya ta taka shi tukunne ta ba shi sa'a a India. A ga ta profesa ne na mathematics, isa boko aikin banza ne ba karatun addini a cikin profesa. An taɓa gayyato wani babban profesa amma ɗan addinin Sikh ne, masu bautawa wannan saniya ne. Aka kashi Kano zai zo ya lacca akan wani babban ilimin da ya kware. Sai aka bi da shi ta mayanka kara, muna kiranta kara. Sai ga ɗauro sa kafa ɗaya ta gaba da igiya ta baya da igiya, ana ja ana makar sannan. Da aka wulwula sannan aka nana shi da ƙasa, likitan nan sai ya suma. Shi da yawan da yake tuka shi ba bai san ya suma ba, sai da ya je fakin da ya leƙa sai ga mutum a kwance ya kinta a masa ruwa ya farfaɗo. Sai ce ai wato shi saniya yake bautawa, sai kuma ya ga a wannan ƙasa ana wulaƙanta saniya. Sai aka ce a nan ƙasar wallahi saniya ta shiga tukunya tana shan mamaki. Allah ka ce wallahi Allah naka, amma kuma ba Allah bane. Wannan da ka gani masu ilimin tauhidi saniya in ta shawo kamala ba abin da muke yawa a jikinta. Kaga fata saniyar nan za mu yi belt, mu yi wale, mu yi takalmi, mu yi ganda mala, yawwa mu yi ragadada, muna da kawu ne, muna da kawu te, muna da rasu ne, mu ci kan, mu ci kafa, mu ci jelar, sannan kuma kashin mai chop, kayan cikin mala a mana fate-fate da su. Mu sha manta, mu sha madara, mu ci nama, kuma fatan ma kuma mai buzu. Ko da za a buzun saniya muka yi sallah a gidan Alhaji Hussein. Ka gani? Saboda haka mu a gurin mu saniya ba abin bauta bace. Kuma abin takeici ka ga bidiyon nan wallahi malam sai ka sujjada ka gode Allah da ya ka musulmi. Mutumin ya kwanta saniyar ta dora masa kafa haka. Ya ji daɗi, ta yi shi. Dan adam wai har ya wulakancin da zai kwanta a kasa saniya ta taka shi ko mai ji daɗi. Malam mun gode wa Allah da ya musulmi. Sannan na ga masu bautar ɗan biri, ka gani ba mutanen suna zuwa yana ɗora musu hannu aka, wanda birin bai ɗora musu hannu aka ba sai ga koma gaba yana ta roƙon birin, sai ya dawo sai birin ya ga ɗora ma sai ya ga godiya Allah da biri ya ɗora musu hannu aka. Muka ɗan biri a gurinmu a namu ilimin na tauhidi, in ga ɗan biri kusa da musu za a yi wasa da shi, ba ma ba muke wasan ba ma. Yara suke kallon biri a gidansu, amma ɗan biri kamar da shi Allah, malam ɗan adam ya lalace abu banza yake zama. Sannan na ga masu bautan macizai, na ga masu bautan wani abun bakin na mai jemage. Jemagu ne ga su akan wata ƙatuwar bishiya guda biyu, aka harba bindiga da yamma sai jemagu nan su tashi su inuwa a sama sai mutanen su faɗi su sujjada. Jemage kai mutum ya rasa tauhidi ya yi asara. Akwai masu bautar macizai, kuma abin takaici za su je cikin macizan su zauna, macizan su suna kewaya su ba sa sarar su saboda sun yi imani cewa macizan su ma suna su ba su abinci kuma su bauta musu. Kai ranna ma wajen tura min wani bidiyo na ki tura mutane ne saboda tumbur yake, shugaban addinin baya sa wando, baya sa riga, tumbur zindir tsirara haihuwa uwarsa ya taho gaba da shi da mai kunsa shi ma ba wando, suna tafiya suna daga mutane hannu ana ta faɗuwa na kai shi ko ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tumbur kawai addinin ba zai faru jiki ba, in ka zama shugaban su sai kai tumbur. Gajela tana ta yawon malam ta liman. Allah ka kashe ma kan tauhidi ba. Yana tafiya jela tana yawon kuma wani liman ne. Mutane kuma suna ta faɗuwa suna gaisuwa. Ka duba ko da corona nan ta zuwa ko da suka dinga wanka da kashin shanu ba za su samu magani. Mala ko da shirka su shine su je kabarin waliyai. Wannan da ido na daga an tura bidiyon wani ya je kabarin wani shi yana cewa ya kai ni wannan kabari. Akwai fa damuwa, kasuwa ta tsaya, ƴata ba ta samu aure ba, ɗana ya kan gari,
ya kai ma abocin wannan kabari da kake kwance ka taimaka. Na ce ina wane kai wane shi din nan ma fa aya ce, ya mutu an masa kabari an binne shi, to ai nuna ba Allah bane. in ya isa ya ture wa kansa mutuwa, in ma ban da amsul basiratin ji mai ahalari, yaya za ka je kabari ka ce wai mai kabarin waye maka gafara ko biya maka bukata, alhalin shi yake bukata kuma kai masa addu'a. Mu a sunna mun je makabarta addu'a muke wanda yake cikin kabarin. In mun je kabarin annabi mu masa sallama, assalamu alayka ya rasulullah, jazakallahu anna wa anil muslimina khairan. Sai annabi ya ce wa alayka assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu yi wa Abubakar sallama, mu yi wa Umar sallama, mu wuce bakiya mu je mu musu addu'a, mu wuce Uhud mu je mu musu addu'a. Mu haka muke ziyara sunna. Amma ziyara makabarta a bida mutum kan kabarin zai je ce ya kai ma abokin wannan kabari ina da damuwa ka yaye mu. Yayi maka. Shi yayi wa kansa mana. Ya fito da kansa daga nan. Allah mu ne ya kashe shi, Allah mu ne ya sa shi a wannan kabarin kuma yana nan yana masa hisabi, wataƙila ma don mutane ba ku san ma kabarin waye ba. Wata rama abin takaici a wata ƙasa, wani bature kafiri ya zo yana mai da mutane kafirai, sai mutuwa ta zo masa sai su yi bayi guda uku, sai ce wa bayin zan yanta ku bayan mutuwa ta, amma abin da nake so in na mutu ku ɗebi kuɗi na kaɗan ku yi min kabari kuwa kabarin kwalliya, ku shiga gari ku ce wa mutane kabarin waliyin Allah ne. Malam bayin nan bayan batura nan ya mutu suka ɗebi dukiyar gaba ɗaya, suka ware ɗan kaɗan suka yi makabari, suka yi gini, suka yi sumunci, suka yi rubutun larabci, sai suka sa kayan laraba suka shiga gari. Na ce haza wali min auliya Allah, wali min auliya Allah, jari laikum bi mana famata ala tsayi. Wani wali ne ya zo muku daga wata ƙasa zai kawo muku ziyara, iyaye muku damuwa, sai Allah ya sa ya mutu a hanya, ta'alo ila kabari. Sai jama'a suka zama malam, sai da aka shekaru ana bauta kabarin na matsayin wali a shi wani kafirin bature. Shi yasa dan kodiyo yake ruba kabari yuzar sahibu hukin nar. Da yawa za a je kabari ana neman gafara, wanda yake ciki ma ba shi na mako yana wuta. Da ka tsakaninmu da kabari sai dai mu ce Allah musulmi ne kai magafara, in kabari ne ka kara masa azaba. Amma ba za mu je kabari mu ce wai ne kabari ne mana gafara, babu shi wallahi. Shi ne aqidan kuma kai za mu rayu akai za mu mutu. Ina fata kuma Allah ya kira mu akai. To wani irin shirkarsa kenan. Wani shi kuma shirkarsa harjin mace yake bautawa. Da safe matarsa za ta yi tsirara ta haka sai zo ya kwanta ya sujjada. Wannan abu da yake bautawa. Ba kyau. Addini ne. In ka duba addiyana ga mazahibul ma'asir haka gansu kuma suna da mabiya. Malamin mutum ya lalace fa. Shikenan. Ba yi da wani amfani. Duk da nake da Allah ya wa ɗan adam ka zo kana bautar da masu sin suna nan, masu wane ne suna nan, addinai daban-daban, kuma wai duk sun ɗauka wannan wai shine Allah, ko shi ne zai biya musu bukata, ko shi yake raya su, ko nasarorin da suke samu a duniya ta hanyar nan. To na ƙarshe wani kuma zuciyarsa yake bautawa. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه baka ga wanda ya mayar da abin bautarsa shine san ransa ba. Waɗannan ko masu cewa babu Allah ma wasu suna ga sun yi wayo, suna ga sun sami yanci, to sai zuciyarsu ta zama ita ce Allah su, domin ita take sarrafa su, san ransu da san zuciyarsu suka mayar Allah. Suna nan da yawa ba sa sallah, su ba sa duk wanda na da muke gwada ba sa bautawa, in ka buga su sai dama da komai ba, to san zuciyarsu kuma shine Allah su. Dan me Allah ka abinda zai sa ka yi abinda zai hana ka hannu shine san zuciyarka.
to su abin da suke bautawa san zuciyarsu shine abin bautarsu. Don haka yan uwa, tauhidi a nisanci shirka, domin Allah ya fito ya gaya wa duniya cewa kowane zunubi kake komai girman sa in ka mutu ka je lahira Allah zai yafe maka, amma ban da shirka. Me Allah ya ce? إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن الله ودوبوت إن حرف توكيد ونسب مشبه بالفعل ينفع اسمه وينفع menene yansabu ismu wa yaqulu khabara. Wannan inna ana zuwa da ita malamai su ce mana hakika, ko su ce dahir, ko su ce lalle, ko su ce tabbas. Inna Allah lalle, hakika, tabbas, dahir, Allah la ya gafiru, baya gafara an yi shiraka bihi in an haɗa shi da abokin tarayya. La ya gafiru ishraka bihi, baya gafircewa yi masa shirka, baya yafewa. Shi ne ma'anin an yi shirka bi ma'anar ishrak, ai masa shirka ba zai yafe ba, amma ba sai mutum ya mutu. In ka tuba kafin ka mutu ka daina shirka, Allah zai yafe ma. Amma in kana yin shirka mutuwa ta same ka, wallahi tallahi ba kai ba aljanna har abada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bila tashi kai kira ka ce ba wanda zai shiga aljanna sai mu'mini. Allah ka samu mutu da tauhidi, ka samu mutu da imani, ka samu mutu akan sunna. Sannan Allah ta'ala ce wa man shirka billahi fa ka'annama kharra. Wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra min as-samaa'i fatakhtafuhu الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. ومن يشرك بالله wanda ya hada Allah da abokin tare baka annama kharra min as-sama, kamar ya rikito daga sama. Malam ka rikito daga sama ina za ka? Bayan mutum ya rikito daga sama, sama ma ba faɗi zurfinta da tsawonta ba, kawai ya rikito daga sama. Baka annama kharra min as-sama. Sannan ka san kharra ba fa ka taho da kafa bane. Ka taho da fuska da ko ka taho da ka. Ka wuntsuro daga sama. Shi ne kharra min as-samai. Sannan me zai faru? Yana shawaki, sai Allah ya fatakhtafu tayr. Sannan ga irin manyan tsuntsaye na gaggafa, su shirwa, su shago, su mikiya, suna bincika sun ga nama, wani iciki can, wani itafi can. Au tahwi bihi rihu, ko iska ta dinga shawaki da shi. Fi makanin sahiq ay ba'id, ta cilla shi wani guri mai bala'in nisa. Haka Allah ya kamanta wanda yake shirka, saboda ba reshi ba makoma sai wutar jahannama. Ana koda an ce wutar jahannama aka siffanta daga haka cewa jahannama ranar alkiyama aka zira mutum kafin ya je ƙasa shi ya shekara 70 yana sawaki. An zira mutum jahannama kafin ya tarar da ƙasarta sai ya shekara 70 yana shawaki. Allah kaka samu mutum yana shirka. Da kun ji da Allah ya ce zai mai da masu shirka, ya ce duk aikinka, dukkan aikinka wallahi in kai shirka ya rushe. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله جنا بك وحي ناي وحي da wanda suka gabace ka. لئن أشركت لئن ga lamun taukidi lamun kasami ga inna harfu shart. لئن أشركت lalle wallahi da za ka yi shirka la yahbatanna amaluka, da aikinka ya ruguje, wala takunanna kuma wallahi da ka kasance min al-khasirin cikin tababbu. Balillaha
fa'bud wa kun min ash-shakirina bautawa Allah shi kadai ka zama cikin masu godiya masu tauhidi sannan Allah da ya ba mu kissa annabawa sai ya rufe da cewa walau ashraku لحبط عنهم ما كانوا يعملون. da Allah ya lissafo annabawa 18 a cikin suratul an'am da ya zo kashin sai ya ce da za a ce sun yi shirka dan musiba Allah ya ce da sai na rubuce darajar su inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah karka samu mutum na shirka da na rubuce darajar su shi yasa kuka ga da'awar ahlus sunna abu biyu take ba ƙarfi tauhidi da sunna a wajen koyarwa a wajen yaƙi kuma shirka da bid'a mun fi damuwa da mu wayar da kan mutane akan su nisanci shirka domin shirka shiga haƙƙin Allah ne bid'a kuma shiga haƙƙin annabi ne kuma mun fi damuwa da mu koya mutane tauhidi domin tauhidi shine haƙƙin Allah sunna kuma haƙƙin annabi idan kai tauhidi to ka bauta ba Allah in kai sunna ka ba annabi idan kai shirka ka saba wa Allah idan kai bid'a ka saba wa annabi daga kishin juna ne shirka awar bid'a tauhidi abokin sunna kuma ba sa haɗuwa ba za ka ce ina shirka ina tauhidi ina sunna ina bid'a ɗaya ko da ɗaya yake yi in kana sunna baka bid'a in baka bid'a kana sunna domin kawai biyu ne a babu addini ko kai abin da aka ce ko kai yin abin da aka ce ba shine ba guda biyu to ko kai abin da aka sa ka hannu da abin da aka hana ka ko kai abin da aka hana ka ka ki kuma kai abin da aka hana ka kuma ki yin abin da aka sa ka kaga sabawa ta zo to da ka yan uwa mu rike tauhidi mu rike sunna shine ma'anan la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah shine tauhidi muhammadur rasulullah shine sunna ana ji ko to nan da ɗayan za mu tsaya ragowar hudun kawai suna su zan faɗa akwai sihiri in muka ce za mu bayanin sihiri har sai mu kai safiya mun ji ɗaya bayan shirka sai sihiri sai me sai kisan kai sai me sai cin kuɗin ruwa sai me sai cin kuɗin marayu sai me sai ƙage ga mutanen girki kawai ka ƙage labari ka ce wani yana zina ko yana ruwaɗi ko yana sata ko ɓarawo ne ka dai yi masa sharri don ka ɓata masa suna sai kuma gudu a ranar yaƙi irin yaƙin da ake a zamanin kakka hudu kamar yanzu yaƙin da ake yaƙi ne na cacar baki a duniya a faɗa mu faɗa a zagi annabi mu kare mu yada a ture mu hankada a hankado to kada mutum bala'i ya fita daga filin daga ya ce ya daina wa'azi akan wannan wa'azin za mu tafi akai za mu mutu muna nan tare da manzon Allah din da aka juya muna nan tare da musulunci muna nan tare da sunna ko muna so Allah ya bar mu a haka da daɗi ba daɗi mai san mu ya so mu a haka mai kin mu ya kima a haka wanda zai ba mu ya ba mu a haka wanda zai hana mu ya hana mu a haka wanda zai yabe mu ya yabe mu a haka wanda zai mana kage ya mana kage a haka wannan kagen ma daraja yake kara ma tunda muka taso ake mana kage makiyan annabi sun ba iyayen su rago sun ba su kaza sun ba su kaza kullun suna kuma sai da wata ke yasa kullun ƙarya sabuwa ake yi wacce ta wuce sai a kirkiro sabuwa wai dole sai an kai ahlus sunna kasa ba aikin mu bane aikin Allah ne mu ba mu da kungiya sai Qur'ani da sunna ko mun kafa kungiya muna kafa kungiya ne don ta taimaka da mu Qur'ani da sunna kungiyar mu ta izala kungiyar mu ta yau suna wannan kungiyar ta Najwa duk mai ma'anarta ka koya maka kitabu da sunna duk kungiyar da ba za ta kai ka wajen annabi ba fita duk ƙungiyar da ka gaba wajen annabi za a ba fita kafin ka shiga kowace ƙungiya ka yi nazari ka ce ina za ku mu ce ai mota ce ko a tasha mota ce a tasha ka ce direba ina za a ita wajen annabi ka ce to a sa na ce
in ka ga ana tafiya ka ga a ce direba nan straight shi ne wajen annabi na ga an kwana ce ai da za mu biya ni ta to a sauke bari jira wata mota a to ai kwana bayan kai ka san hanyar shi direba ya san hanyar ku fasin da ba ku san hanyar sai kuka ga yayi kwana ce ɗaya ina ta za mu biya ta ai ba dai ai a miƙe aka raba kalla ko mu sauka to shi ne duk ƙungiya mota ce shiga a tafi amma za a wajen annabi dan ba ka tafi a ƙasa ba akwai wahala gara a cikin mota ko da jama'a da yawa wani da ruwa wani da faki wani da kaza ana tafiya ana taimaka juna ana hira ana jin daɗi shi ne amfanin ƙungiya ƙungiya amfanin ta sauƙaƙa maka zuwa wajen annabi ta taimaka maka ka isa wajen annabi da wuri ta wayar da kanka ku samu tsafin ɗariki abubuwan da za su tare maka hanya ta nuna maka inda rami yake ta gaya maka inda tudu yake ta nuna maka wajen kwana da wajen hatsari ko a tafi daidai wa daida to shine amfanin kungiya duk kungiyar da za ta kai wajen annabi mu shiga wacce muka ga ba za a wajen annabi mu fita da shiga kungiya da fita duk ba da kalmar shahada ake yi ba kafin ka shiga kowace kungiya kai musulmi ne in ka fita ma kai musulmi ne ko dole haka amfanin kungiyoyi kun ji amfanin kungiyoyi kun ji amfanin shiga kungiya amfaninta ta kai wajen annabi sallallahu alaihi wasallam bisa jagorancin sunna wanda shi ne ake cewa kungiya to jama'a kowa ya lissafa ya gani kana shirka kana tsafi kai matsafi ne ka taba kashe wani ko ka yi dalili an kashe wani ka ci dukiyar marayu wannan abu kwanan nan ma wai a Kano wai miliyan 350 na marayu ya bata a hannun alƙalai miliyan 350 ya bata na dukiya a hannun alƙali wannan abu wallahi ranar da naji sai da kusa awa ɗaya ina zazzabi dukiyar maraya miliyan kudin Najeriya 350 a danka a hannun alƙali a ce sun bata wai kuma wai amfani aka yi wai da fojere na rasin aka fitar da kudin duk wani ne da hankali malam an je lahira akwai kallo yanzu cin dukiyar marayu manyan 'ya'ya suna ci abokai suna ci kotuna suna ci kai wata ran yan uwan uba kai wasu malamai ma suna ci domin na taba zuwa za a yi wankan gawa bayan mun yi wa mutumin wanka sai aka ninke babban riga guda hudu mu da muka yi wanka sai aka ce mana wai ga manyan rigunan su guda hudu na ce kamar yaya nawa yi riguna aka ce na mamacin ne na ce to wai ce ba aka ce ai haka ake nan ai duk wanda ya zo ya wanka sai a ci babban riga ta mamacin a bashi na ce lalle ya sa wuta balbal na ce a mayar kun ga sadaka uku da sadaka 7 da ta 40 da ta shekara idan a cikin kudin ku kuka yi to sunan ta bid'a idan kuma a cikin kudin mamacin kuka yi sunan ta wutar jahannama ko ta balbal duk wanda ya ɗebi kudin mamaci ya yi sadaka 3 ko ya ɗebi kudin mamaci ya yi sadaka 40 ko ya ɗabi kudin mamaci ya sadaka 7 ko ya na shekara ba a ɗaukan kudin mamaci a yi masa wani abu kai matar da za ta yi ta kaba ma ba a yadda a ba ta kudin mamacin ba sai dai a ba ta rance kafin a raba gado ga wani kusa ne kwana 100 din nan da za ta yi da 20 da 30 kwana 130 din da za ta yi tana ta kaba wata 4 da kwana 10 ba a ba ta kudin mamacin ko ta ci da kanta ko wanda su ci da ita ko a raba gado a bata ta ci ko a ranta mata kafin a raba gado akwai manyan 'ya'ya da sai su ci gaba da hawa motar mamaci su ci gaba da cin abincin mamaci su ci gaba da sha tufafinsa da zuwa kanti suna juya dukiyarsa suna ɗiba riba a ciki ba tare da izinin ƙananan ba tare da amincewarsu ko sa hannunsu duk wuta balbalci إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا
وسيصلون سعيرا. وكن جبا wanda ya ci dukiyar maraya ya ci wuta balbal. Yau cin dukiyar maraya har alƙalai ma ci suke yi. Kuma da ne tona asirin wasu alƙalai masu cin amana. Kusan shekaru 5 ko 6 da ya wuce na taɓa magana lokacin da aka cinye wa marayu miliyan 50 sai ƙungiyar alƙalai ta maka na a kotu. Wai da fito da janye magana ta ko kuma fuskanci shari'a a gaban alƙali. Ni kuma ina da hujjar da nake da ce ba zan janye ba. A gaban awa 24. Shigar ce da Allah na yi kuskure alƙalai masu cin miliyan 50 ɗin na ba na janye magana. Dan shiru awa 24 ya wuce. Aka ce an ƙara maka awa 24. Dan shiru haka za ta ƙara awa 24 dan shiru. Sai kuma ni ma na ji shiru sai dai shiru. Na ce ba da wani. A ce ba da zanen banza ce. Ba da rakun cin yau mutane mutum za ka gane ba. Dukiyar maraya. Yanzu ganima aka mai da ita. In an raba din ma aka ce wani ungwari ke. Allah ya ce an baka roƙo. Na san halinka ko kana da shi da ko baka da shi. Wa man kana ganiyan. فمن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. Haka Allah ya ce in kai wadatacce ne haka baka kudin marayu kaka ci. Amma in baka da hali dinga juyawa a cikin riba kana riba don ka ji daɗin rikewa. Fa isa da fa'atul ilayhim amwalahum fa ashhidu alayhim. Allah ce ranar da za a bada kuɗi sai an zo da shaidu da takardu da diyar da aka raba kuɗin a gabatar wa yaron. Kai yaro lokacin da babanka ya mutu kana shekara kaza ni aka ba ajiye kuɗin ka kaza ne gashi a rubuce ga sa hannun wanda ya bani ne ya ta juya kuɗin ga ribar ga uwar da aka sai maka ga yadda suka yi dukkan lissafa gaba ɗaya na baka sati ka je kai nazari ka sa hannu ka mai mata kuɗin su kenan. Allah ce ni to ni ne babban shaida ni kuma na san wanda ka boye in ka boye akwai wanda yake da mata 3 sai ya mutu da daddare kamar 11 amarya za ta ƙara sai ta ci tsaya an tabbata ya mutu ce ci tsaya mu shiga mu diba ta suka shiga suka hura wata akwati suka kuɗe ko ce da ta diba ta an gama an shirya an diba ya isa haka suka ce to mu shirya wa za ta fara bincike fara sannan suka sanar da duniya ta ba kowace ta ɗiba ta aji na da na raji akwai wanda bai ya rasu kafin a gama shirya shi har yara sun fara rigima akan motoci ba kowace zai ɗauka akwai wanda kuma kafin a yi bakwai har an fara waya da matarsa da wani akan waye ya kama. Salamu alaikum hajiya, alhaji ya mutu ko? To ina bace. Ka bari ma da ai bakwai. Ai alhaji kada wani ya riga ni ne. Ka bari ai bakwai. Allah addini nan ban ba shi kari da wallahi ka shiga. Jama'a in muka ce za mu ɗauki abubuwan guda bakwai kowane ɗaya wallahi ba zai ishe mu ba. So don ka faɗaɗa shi sai mu kwana muna yi. Kuma ba gama bakwai ba amma dai kun fahimci cewa akwai safanni guda 7 zan dunkule su. Shirka kada kai shirka Allah ka tsare maka mai shirka. Sihiri tsafi Allah ka sa mutum na tsafi. Kashe wani ko dalilin kashe wani Allah ka sa mu zama dalilin mutuwa wani ba gaira ba dalili. Cin dukiyar marayu Allah ka tsare maka mu cin dukiyar marayu. Cin kudin ruwa Allah ka tsare mu da kudin ruwa. Kazafi da kage da sharri ga wani bai yi ba bai ji ba bai gani ba Allah kaka sa mai wani kazafi kaka sa aiman gudu a ranar tara addini da kare shi Allah kaka sa mu da filin daga din da ake daga kare suna ko kare addini Allah kaka sa mu ja da baya. Wannan su ne sakonnin guda 7 abin da na faɗa daidai Allah ya bada lada inda ne kuskure ko da tuntuban harshe Allah ka yafe mu wanda kuma ya ji muna nan har gobe wanda ya ji a cikin jawabi na akwai wani kuskure ko wani abu da yake bukatar gyara amana ne ya gyara mu ni kuma amana ne in gyara mu kan na tafi wani ya ce ka ji a jawabin malamin da ya ce kaza bayan kaza din da ya saba kitabu da sunna ina nan har litinin in ka ji wata magana da na faɗa wacce ba ta da dalili ko ba ta da sunna ko ba haka take ba in na tafi ka faɗa to kai ba gaskiya kake so in gaskiya kake so ga adres ina na malamin nan
da wancan ma da duk malaman nan sun san inda na sauka sai ka zo ka yi mun bayani in na ji kuskuren ne da gaske ni da kaina zan zo rike su kan ce jama'a wa'azin da na yau na yi kuskure ko na yi mantuwa ko na yi katobara ko na yi sakin baki don haka wannan gurin a gyara shi kuma Allah ya yafe mana ni wannan abu ne na ba wani abu ne mai nauyi ba in ce muku na kuskure ni waye in ce muku na kuskure ko in ce na karu da wani kowa ne ya fahimtar da ni wani abu da na fahimta ba daidai ba ni wannan mai sauki da abu ne ko ba na jin wannan yana ƙara mu komai ko ya rage mu komai to Allah ya sa mu dace Allah ya ba mu sa'a Allah ya karba mana Allah ya kuma ya saka kowa da alheri dan uwana ku da kuke ta zauro kuɗi a ce a kawo yan kaza kaza a kawo yan kaza kaza a kawo wannan ba wai ya iya faɗakar da mutane su ba da taimako saboda Allah da saka ma da alheri wallahi taimakon ku yake yi wani abu da ake kwakwalowa kaɗan din a zo a yi wa'azi a ciyar a karantar a yi kaza shi za ka gani ranar alkiyama dole da wanda muke ta sawa mu samu ci mu sha duk kashin sa ake yi manzo Allah an yanka rago a gidansa na Aisha ta ba da shi sadaka da aje cinya daya in mu ne yanzu wallahi sai an sake ta man fasa ina rago na ta ja raba makota dan ba ki da mutunci ragon na za ki raba makota to lokaci ga rage mana saura cinya shi a kan sanar ce Allahu Akbar rago ya tafi lahira banda cinya daya kun yi wani irin tafsiri ragonmu yana nan a lahira cikakke amma ba cinya yake nufi kenan wai wanda ya fita wajen shi ne namu a lahira wanda muka cin kuma shi ne a duniya wani malami ne fasaha ya mana wani irin tafsirin hadisi da shi zai rike mana yace kai da kake da abokai guda uku kawai sai aka kai ka kara kotu sai alƙali ya ce kai na san kana da wasu abokai guda kullum kuke tare to ka kira su zo kotun nan nawa su ba da shaida zan kare ka shikenan kace shikenan kace shikenan sai ka samu abokin ka na farko da Allah abokina wanda muke tare kullum ina so da Allah ka je kotu ka ba da shaida za a kyale sai ce gaskiya ba za ni ba saboda me ba za ka bai ce wallahi ba inda za ni duk da wanda muka yi da kai ce duk da wanda muka yi ba matsala ka shiga ba ne nawa a ciki aboki ce ya aboki ba za ka wance ba za ni ba shi ke na mun bata ce mun bata mun rabu ya ce mun rabu ba ni ba ka ce ni ma ba ni ba ka ji abokin farko wani aboki ne aboki na biyu sai ka ce ana son za a yi min shari'a a kotu an ce kawo ka shaida sai ce mu je ana zuwa bakin kotu sai ya tsaya ka ce shigo ce ba zan shiga ba shigo ita ba zan shiga ba ai yanin za to an baka shiga ba amfani ci to ai na dinzo shiga ne ba zan ba sai tsaya ana ka ji abokin ka na biyu abin da ya ma aboki na uku sai ya ce mu je kuka shiga ya je gaban alƙali ya ba da shaida lalace abokan da na uku kana da hankali wanda ya kamata ka ba muhimmanci na ƙarshe ko to bari ku je da suke sai ce ya tuba ulmayyar salasu abu uku yake bin mamaci fayyantar ithnani wa yabqal wahid sai biyu su dawo gida ɗaya ya tsaya domin zai dawo ɗaya zai tsaya sai ce akwai aikinka akwai dukiyarka akwai iyalanka kun ji uku wanda ba za shi ko ina ba bayan mutuwar ka shi ne dukiyarka wa kuka taɓa gani an binne da kuɗi musulmi wa kuka taɓa gani an ɗauki jakar siti ko jakar gwal ko naira ko sterling pound an je an saka a kabarinsa na daga nan za a bar dukiya in ma da zobe mai kyau cirewa ake yi a cire hula a cire rawani a cire komai a kawo fari a yau mutum sutura da shi kuka wannan shi ne dukiya wanda ya ce ba inda za shi din nan to shi ne dukiya wanda ya ce mu je bakin kotu shi ne iyalanka su suke da saraka ka ina bakin kabari amma ba za su shiga ba masoyinka a ranar shi ne mai kyau a ƙara ƙasa masoyinka shi ne mai kyau a toshe can ƙara ƙasa kai ƙara ƙasa kaga can wurin ya ɗan ƙara yawa nan daidai nan ƙara shi ne masoyi wanda ya ƙi shiga amma yana kyau a ƙara ma ƙasa su ne masoyanka da iyalanka wanda iya daidai ka ciki shi ne aikinka idan Allah yanzu a muka fi munanawa a cikin rayuwarmu aikinmu
wanda zai bi mu kabari shi muka muna nawa. Wannan hadisi sai mai hankali zai gane shi. Allah ka gane da mu, ka raya mu akan tauhidi da sunna, ka raba mu da shirka da bid'a. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya Allah, ka biya wa kowa bukatarsa. Duk wanda yake da wata damuwa anan Allah ya yi masa. Wanda duk yake da bakin ciki anan Allah ya yi masa. Wanda duk yake da ciwo Allah ya yi masa. Wanda duk yake da wani tashin hankali Allah ya raba shi. Wanda yake da arziki Allah ya tsare masa. Wanda ba shi da shi Allah ya ba shi. Wanda yake da aure Allah ya musu albarka, ya zaunar da su lafiya da matarsa. Wanda yake da aure yake da tashin hankali Allah ya shirya su da iyalansa. Wanda ba shi da aure Allah ba shi da kwarai. Wanda yake bako ne Allah ya ba shi bukatar da ya zo nema ya mai da shi inda ya zo lafiya. Wanda yake iyayensu suna da rai Allah ya sa su cika da imani. Wanda iyayensu suka rasu Allah ta'ala ya kai rahama kabarinsu. Waɗanda suke da 'ya'ya masu ladabi da biyayya Allah ya ƙara musu ladabi da biyayya. Wanda suke da 'ya'ya kan gararru Allah ya shirya da su. Wanda suke da 'ya'yan da za su wa aure Allah ya sa su samu miji na kwarai. Duk kowa sana'ar da yake da aikin da yake da kiki Allah ya sa masa albarka. Allah muna roƙonka ka raya mu akan sunna da tauhidi. Ka kashe mu akan sunna da tauhidi. Ka tashe mu a tutar sunna da tauhidi. Allah ka raba mu da shirka da bid'a. Allah ka sa kanmu mutu muna shirka muna bid'a. Allah ka tashe mu cikin masu bid'a da masu shirka. Allah ka raya mu rayuwa mai kyau. Ka ba mu karshe mai kyau. Ka sa mu gama da duniya lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.